Yaya ba zan yi kuka ba, in fita hayyacina ba, sado da annabin rahama, ne jauharin bukatuna, amma ka yanta ba a ran kiyama, karni kuka muna da dama, amma ka sada mu da annabin rahama. Sahibul husni wal jamali, ina san mai san kama aiki, koda ya kashe babban dana, ina kin mai kin kama aiki, shi ya yi min ragon suna. Abinda baya kama da wai, amma yana zarce hankali, nake bukata ga saliki, ya bani daukin sa'awali, ne ta fadar kyan mafi cika, haka wani kenan mukammali, wannan da ke kayatar da kyau, a shi maula ya zarfi hali. Da fari sanyin da ke zuwa ya fara zo mana a hankali, a take hasken da ke fita ya dinga sauka mu haikali, ilahu kamshin ya bulbulo, ya yi tafi shi sanjali, makare adam ta tara mu kafin mu fara kauri. Duka rubutun da kai da kun ka sake linka shi sau jitir, ya zam salati ga shugaba kamar bayanin ka mustatir, ka kara sau masa cikar kama da kai wa zatin ka mai wujar, Allah da sigarsa sai ka sa min san masoyin ka na yi wasoli. Ta sa idona ya sha wuya, ya kama kukan kula fici, yana asiya yawo mahiya, ya buɗe kai ne ya lumshi, yana ta neman ka tausaya, wallahi annabi idan ka so ganin ka baya wuyar dalili. Da ma'aguna da rafrafi da shimfiɗa masa na jajiki, idan ya zauna na faɗi kas na gaida ƙarshen maɗaukaki, ya yi zaman nan murabba'i na daɗa duban samallaki, a nan fa Allah ya tattare dukan iyawa mulal mawali. saba a fil azal, Wuyan kare ke wahali da ni, a ko'ina nake kana gurin, sanin ina kake ya bada ni, da ni ka kai na ta waiwaye, da hangen kore gani, wallahi in ma da haukaci, san ka da kaunar ka ne dalili. Annabi nisan zama da kai nake bukata a nan daɗe, annabi sirrin kaɗaituwar jiki da rai za ku karkaɗe, annabi bamban ta gomashin ganin kwaye min na daddade, a buɗe ƙofar shigo ka zo gare ni kullum na samu hali.
dare ya yi dan kaɗan. Yabo ya girman ka shugaba, Nisa da tazara sun gaza su sai da gayya abin yaba. Ma'ahira sun yi kana gurin mai take yanke na gaban gaba. barka da sauka manis a fasan ka nake daga mahin kwarari. Ina ke biya ta kai cikin lumanar ka sayyadi. Ina kusanci ina rabo da saduwa suke muwahidi. Ina makama da wasiɗa da za su karɓe ni wahidi. Kace da komai ya zo da ni Gare ku ya bahjatal kamali. Garin Kano can na fara yin wannan kasida na dakata. Ashe yar Madina ce gurin da sirri yake fita. Isan gaba ɗaya kaɗan daɗe ka sa kusanci ya tabbata. Gani tsakanin gwalagwale kiran da kai ni ya zama dalili. Ina salati ina yabo gare ka dinga abin yabo. Kasa salati da ambatan su buɗe ƙofar cikin rabo. Mu ɗauki komai mu tashi saf mu jora hasken da zai zubo. Kifayatullahi ka isa kana isar mana farin wakili. Wala ya annaba kana da kyau da gaske ka zarta hankali. Yaya ake ayi ido da kai ka taimaka mana mu bashali. Ka nauyi da tun fitar rabo ka ba mu gatan ka wasili. Akwai ina mi gamo da kai cikin kulawar ka ya kamali.